Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin sabon YouTube channel namu mai suna YSF Hausa TV. Hakika mun san wannan shine farkon zuwanka wannan YouTube channel namu mai suna YSF Hausa TV. To muna masu neman alfarma da kuma na subscribe. Haka zalika ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu tsarin mun daura. YSF Hausa TV tana mai yi muku kokari wajen ga ta samar muku sabbin labarurruka makamantan Kannywood, Nollywood da ma dai kasar mu Najeriya da ma makotanta baki daya. Ganin ta samar muku sabbin wasu labarurruka makamantan cece-kuce, kwanciyar hankali da dai samun karuwar ɗaukaka da dai akasin haka baki ɗaya ko da yaushe dare ko rana. Sannan tana mai muku marhaba da zuwa cikin wannan sabon YouTube channel mai suna YSF Hausa TV. To yau dai gashi mun zo muku da wani labari da ɗumi-ɗuminsa. Dalilin da ya sa 'yan shirin fim suka ce sun daina labari na fadakarwa. To a dai sanin kowa ko kuma a sanin masana sun san dai shirin fim ana yin su ne. A sanin dai masana sun san cewa shirin fim ana yin sa ne domin a sanar da al'umma kan wasu ababe da ba su sani ba, makamantan na faɗakarwa, ma'ana na ƙaruwa da ma akasin haka, ko kuma za su yi shirin fim ne domin mutane su ankula, ma'ana su kula domin kada abu makamancin haka ya faru da su, ko kuma su sanar da mutane akan gafa abin da duniya take ciki, ko kuma su sanar da mutane gafa abin da duk mutum ya ɗauka hanya a gaba abin da zai je riskanta. Makamantan dai haka abu ne dai na amfani da dama suna sanar da jama'a. To sai kasance cikin haka suna samun matukar kalubale kala-kala, wanda ya kai ga kwanan nan Adam A Zango ya yi wani shirinsa mai suna Asin da Asin. A cikin to an samu akasin wani acting da ya dawo, wanda ya kasance dole wannan acting din sai an yi. Sannan a shari'a dai an san namiji haramun ne ya taɓa jikin mace, sai ta kai ga suka ce to me zai hana su sauya wannan macen ta koma namiji a dai wannan daidai lokaci domin su cimma wannan burin nasu, ko kuma su faɗakar da mutane akan ga abin da ya kamata kuma ga abin da yake ciki. Suka canja, suka nemi namiji suka masa dressing na mace sak, wanda in ba ma mutum ya kula ba zai taɓa yarda akan cewa mace ce ba mace ba ce. To haka to suka acting ta kai ga acting din ya kawo ga ya rungume ta, ya ɗaga ta da sauransu. To sai jama'a sa ta cece kuce akan ya za a yi ya rungumi mace wacce kuma ba haramiyarsa ba, ta kai ga ba kuma matarsa ba. To sai aka nuna mutane akan ai ba mace bace, namiji ne. To abu dai ana ta cece kuce har ta kai ga malamai suke magana akan cewa tabbas su sun gani, zaran da suka gani suka yi magana sai aka tabbatar ba mace bace. To sai suka ƙara kuma cewa to ai shi totally namiji ya sa ya yi amfani da kayan mace haramun ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haramun ne namiji ya shiga kalan ta mata, haka zalika mace ta shiga irin na maza. Wannan an ce haramun ne a addinin musulunci, sannan su sun kasance musulmai, bai kamata su yi haka ba. To duk da an san yasa hakan gaskiya ne, ya kasance 'yan fim sun dan fusata makamancin, to su dai ba ta hanyar da za su yi kenan su kare kansu, ko ina suka je dole sai an musu karan. Saboda haka su sun yi zuciya akan sun daina fina-finai na faɗakarwa. To dai yanzu haka ana kan cece kuce akan abubuwa makamantan wayannan. Ba lallai ba ne mu sako muku wannan bidiyo na wannan malami da ya magana a kai, da kuma wannan bidiyo da su 'yan fim namu, ma'ana 'yan Kannywood suka yi zance a kai. Sai dai amma ina mai baku shawara, kuma ina mai baku hanya na ku je ga website nasu na Instagram ko TikTok. Hakika za ku ga wannan maganan da wannan malamin ya yi.
akan wannan abu da suka yi. Haka zalika su ma maganar da suka yi akan wannan abun da ake ta cece-kuce a kai na cewa su to za su daina fim mai suna ma faɗakarwa. Sakamakon hakan baya kawo musu nuna akan suna ƙoƙari, sai dai haka ya kawo musu ana ta zagin su. Dalilin da ya sa mu ba mu sa muku wannan bidiyo akan wannan sabon YouTube channel namu ba, mun faɗa muku wannan shine farkon ma bidiyo da muka ɗaura a kai. Haka zalika muna masu fatan za mu ci gaba da ɗaura muku, sannan mu ma muna masu roƙonku da ku ba mu ƙarfin gwiwa ko ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwar da za ku ba mu shine ya kasance kuna mana subscribe, kuna danna mana liking, comment, haka zalika ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu zaran mun ɗaura. Sannan duk time ɗin da ya kasance aka karɓi wannan YouTube aka fara biyan ta, to hakika za mu fara ɗora muku bidiyoyi da kuma abubuwa da suka dace fiye da yanzu. Na tabbata za ku ji daɗinsa. Haka zalika kuma muna fata hakan ta kasance. YSF Hausa TV taku ce, ku bata subscribe, haka zalika ku danna mata like, alamar ƙararrawa, sannan ku yi share. Mun gode, mun gode.